wannan editing din shine editing din da zaka koya a wannan bidiyon na yau. Abu na farko da zaka fara yi shine zaka je kan Play Store ko App Store ɗin ka download application ɗin nan da yake nuna muku sunan daga sama. Ga hinan Hauliu ko Hailawa ne kuma dai mene dini ba bace ne bane ba, saboda haka ga sunan nan na rubuta muku a maimakon na furta muku shi. So sai ka je kai download din sa ko application ko Play Store, sai ka buɗe application ɗinka. Yana buɗewa sai ka shiga nan inda nake nuna muku da arrow image to video. Kana tabawa haka sai ka taba wajen click to upload image. Kana tabawa haka sai ka je ka nemo hotonka daga daidai wajen upload. Amma ni ga hotona na sama, so bari in taba shi kawai domin nuna muku yadda zaka yi. Abin da ya kuma wahala shine yadda zaka saka wannan rubutun da zaka ba wannan na'urar umarni ta je ta shirya maka wannan bidiyon. Kar ku manta idan har kai kuskure to za ta shirya maka abin da ba shi ne ba, saboda na'ura ce. Sunan gashi na riga na sa rubutu na, ba na so in bata lokacin rubutawa. In har kana kallon wannan bidiyon kai comment da THE in kai comment da THE ni kuma zan maka reply da wannan rubutun kenan. Sai ka je kai copy din sa ka je kai paste ka dora hotonka ka tura da ji maka generating wannan bidiyo. Sai ka tabo wajen finish bayan ka dora hotonka. Kana tabo wajen finish sai ka amfani da wannan 25 coins din naka da yake nan wajen wanda idan ya kare sai ka sai sabo kenan. Wannan coins din na kasa wanda suka rubuta 25 din nan zaka taba, sai ka taba shi haka zai nuna maka creating. Zaka gashi ne yana loading yana generating. Zaka dan bashi lokaci, in ka bashi lokaci zaka iya fita maka kashe datan ka je ka uzurin ka. Kana dawowa gashi nan daga nan kasa za ku ga inda nuna min wannan nan wajen shi kenan ya riga da ya maka generating. Kana zuwa sai kai download daga gefen nan inda nake nuna muku aro. Kana taba wajen download hakan nan sai kai download with watermark, saboda idan ka ce babu watermark sai dai ka biya kuɗi, so sai kai with watermark. Kana haka zai nuna maka gashi nan yana download successful. Bari nuna gashi nan ya riga da ya nuna. So kana komawa galerin ka nan wajen za ka ganshi gashi nan wajen ya riga da ya fito. So in kana so ka hada mai jirgi ma ko mai wani abu sai ka magana a comment section ka ce ga abin da nake so in hada ni kuma sai rubuta da turanci in tura maka. Kana manta da like din wannan bidiyon kuma.